Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan TV mai albarka. Idan wannan ce shigo ka ta farko, ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu kamar haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau ne muka samu labarin cewar wannan matashi da kuke gani ya kashe kansa ne a yayin cewar budurwarsa ba ta son sa, shine ya sha fiya-fiya ya mutu. Mai sauraro in baka damu ba, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu kamar haka. Mun gode. Sannan ka danna mana alamar like, ƙararrawa. Mun gode. Mai sauraro zan ma wata tambaya cewar idan kai ne ko ƙaninka wani ya faru da shi, wani naka ya faru da shi irin wannan haka, me kake ganin me za ka mai? Cewar za ka kashe kanka ne ko ba ka kashe kanka ba? To mu dai masu iya magana na cewar komai yayi zafi maganinsa Allah. To ya riga ya je gare shi gurin Allah shi ya san me zai ce mai. Mun gode.